Assalamu alaikum. Wato ina so magana akan maza. Yani mazan da za su kai kamar irin shekara 10 suna da mata, wai mace guda ɗaya? Ni wallahi wani abu yana bani mamaki a ce wani namiji wai ya zauna mace guda ɗaya shekara 10 sha wai kana tare da mace guda ɗaya. Ai wallahi subhanallah baka sha daɗin duniyar nan ba. Baka ma san me daɗin duniya ba har yanzu, saboda duk namiji da ya taso da mace ɗaya har yanzu bai san me girmamawa ba, bai san me daɗin aure ba, bai san competition ɗin aure, bai san me yasa shi ya zama namiji ba a rayuwar shi. Because sai ka tara mata ne zaka san kai odogu ne, kai Allah ya yi ka da wani daraja wanda you are so special da dole sai an bi ka, dole a yi gasa a kanka, dole a ririta ka, dole a baje koli don kamo ka. Amma ka zauna da mace ɗaya sai ka ce idon best ba? Ka zauna da mace guda ɗaya shekara da shekaru? Ai wallahi ni ina ganin ma asara ya tabbata a duk namijin da bai ƙara aure ba. Balantana yanzu da aka yi yayi mata ga sunan, in kana son chocolate baƙaƙirin fara, doguwa, gajeren, siririya, yarinya ga sunan yara masu kyau makamanin an yi su, kuma a ce kana nan da wannan irin bespan nan guda ɗaya a wannan centuries ɗin da yake ciki. Ai wallahi maza ku ƙara aure, kai ba za ma ka san kana da adalci ba.